Yau assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine gida na siyarwa wanda yake a unguwar Kuntau. In ka huce wajen zaka tafi samai bu ka gan shi wannan gida na siyarwa ne. Shine ka ga layin sa daga nan kana zuwa can karshen kwana to titi ne. Nan ma kana dan fitowa haka nan ma kana yin wannan kwanar haka titi ne. Kaga titi ma ba nisa daga nan. Yawa titin ma ba nisa daga nan gurin. Da titi kusa da titi ne wannan gida. Bayar nisa da titi. Kaga yawa mun yi kwana to nan titi ne ga mota ma ta zo ta wuce. Nan kuma hanyoyin sa ne. Kaga wannan da gidajen sa ne makota. Gashi nan da sauran su. Wannan shine gida. Ga fuskar gidan nan. Ga ta. Wannan duk fuskar gidan ne. Yawa ga fuskar gidan to za mu shiga cikin gida. Yawa assalamu alaikum wa rahmatullah. Nan wannan shine driving din gida. Mota duk girman ta ta shiga. Yawa. Nan kuma wani decoration ne na gidan daga ciki. Wancan dan lokon pavilion ne. Nan kuma gashi duk fuskokin gidan ne daga ciki ga tagogin sa. Gashi za mu shiga ciki. Assalamu alaikum. Nan kuma gashi za mu shiga cikin falon gidan. Assalamu alaikum. Nan falon gidan ne. Ka gan shi ya shafi COP sosai ma da sosai gashi. Katon falo ko mai girman kujeru ko sabbi ne ma su shiga. Nan fallan daki ne. Gashi nan kuma ban daki ne na tsakiya. Ka gan shi nan kuma ɗaya dakin ne na biyu. Nan ma wani dakin ne gashi da sauran su. Nan duk fuskar gidan ne. Nan ta cikin falon ne. Ka gan shi da sauran su. Nan kuma da nake towa nan kuma kitchen ne. Kaga kitchen din sa ya sha tile sama da ƙasa kuma dakin ne ma. Yau kuma nan kuma za mu fito. Nan kuma ɗaya ɗakin ne na huɗu da fala. Nan ma shi kuma ƙaton ɗaki ne. Kaga sha da ban ɗakin sa a ciki shi ne na huɗu da fala. Kaga ban ɗakin ta ga shi da sauran su. Yau ƙaton ɗaki ne shi kuma na huɗu da fala. Yau wannan shi ne a takaice gida. Kun gan shi gashi. Allah gidan ya fita alhamdulillah. Masha Allah.